Na san watakila kun san cewa fiye da rabin abubuwan da ake kera wayar salula da su ma'adanai ne da ake haƙo su a nahiyar Afirka. A wani rahoto da Cibiyar Tattalin Arziki ta Duniya World Economic Forum ta fitar a watan Afrilun shekarar 2023 ta ce akwai wayoyin hannu guda biliyan 8 da miliyan 600 a faɗin duniya. Wato yawan wayoyin sun wuce yawan al'ummar duniya inda ake da mutum biliyan 8. Nahiyar Afirka ce ke samar da galibin ma'adanan da ake amfani da su wajen ƙera biliyoyin wayoyin salula da ake amfani da su a faɗin duniya a halin yanzu, inda take samar da kaso 30 cikin 100 na ma'adanan da ake haƙowa a duniya. Za a iya cewa idan ba domin nahiyar Afirka ba, to da kamfanonin da ke samar da ƙananan na'urori da ake haɗa wayar salula da su da za su fuskanci babban ƙalubale. Wasu ƙasashe a nahiyar Afirka sun fada cikin rikici da yaƙe-yaƙe ne saboda ɗimbin arzikin ma'adanan da suke da su, sakamakon yadda manyan kamfanoni da manyan ƙasashen duniya ke ci gaba da kwashe arzikin ƙasashen na Afirka, inda suke barin talakawan ƙasar cikin baƙin talauci da rikice-rikice. China da India da Amurka da Koriya ta Kudu da kuma Vietnam su ne ƙasashen da ke kan gaba wajen samar da wayar salula a duniya a halin yanzu. Yanzu bari mu duba waɗanne ma'adanai ne aka fi amfani da su wajen ƙera wayar salula. Ma'adani na farko shine copper, wato nau'in tagulla ko ƙarfen da ake tasa da shi. Ana amfani da ma'adanin wajen samar da ƙananan sassan da ke cikin na'urori kamar wayar salula saboda yadda ƙarfen yake ɗaukan wutar lantarki kuma yake ɗaukar zafi yadda ya kamata. Ana amfani da wannan ma'adani na copper matuƙa wajen ƙera wayar salula. Kuma jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo ita ce ta hudu a wajen samar da ma'adanin na copper a duniya, inda take samar da kaso 10 cikin 100. Sai kuma Zambia wadda take matsayi na 8. Sannan a Afirka dai akwai sauran ƙasashe kamar Morocco da Afirka ta Kudu da kuma Eritrea masu arzikin wannan ma'adani na copper. Ma'adani na biyu mafi mahimmanci da ake amfani da shi wajen ƙera waya shine lithium. Ana amfani da lithium ne wajen samar da batiri don samar da wuta ko caji ga wayoyi da na'urorin zamani. Ƙasar Zimbabwe ce ƙasa ta 7 a duniya da ke samar da ma'adanin lithium. Sannan akwai lithium a jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo da Afirka ta Kudu da Ghana da Mali da Namibia da ma Najeriya. Cobalt shine ma'adani na 3 mafi mahimmanci da ake amfani da shi wajen samar da batiri da ake cajinsa, wanda ke rike caji lokaci mai tsawo. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tana sahun gaba a jerin ƙasashen da ke samar da cobalt a duniya, inda ta samar da tan 170 na ma'adanin a 2023. Wannan adadi shine kaso 73 cikin 100 na adadin cobalt da ake samarwa a duniya. Su ma sauran ƙasashen Afirka irin su Madagascar, Morocco, Afirka ta Kudu suna samar da cobalt sosai. Sai kuma ma'adanin tin wato guza, wanda ake amfani da shi wajen yin dalma wadda ake liƙe sassan waya da shi da kuma sauran ƙananan abubuwan cikin na'ura. Shi ma wannan ma'adani ƙasar jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo ita ce ke kan gaba wajen samar da shi a nahiyar Afirka. Sai kuma ƙasashen Uganda da Burundi da ma Najeriya. Sannan akwai ma'adanin tantalum wanda ake amfani da shi wajen samar da na'urar capacitor wanda ke adana lantarki da ake samu cikin na'urorin zamani. Ita ma dai jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo da kuma Rwanda su ne suke samar da kaso 67 cikin 100 na ma'adanin tantalum da ake amfani da shi a faɗin duniya. Sai na gaba shine ma'adanin manganese, wanda shi ma wani muhimmin sinadari ne da ake samu a Afirka, kuma kamfanonin da ke samar da batirin wayar salula suke amfani da shi. Nahiyar Afirka ce take samar da kaso 68 cikin 100 na ma'adanin manganese da ake amfani da shi a duniya, inda Afirka ta Kudu da Gabon da Ghana da kuma Ivory Coast suke sahun gaba wajen samar da shi. Idan ana maganar waɗannan ma'adanai, to dole a yi maganar yadda ake haƙarsu ba bisa ƙa'ida ba, da kuma yadda ake fasa ƙwaurinsu, da kuma yadda hakan ke iza wutar rikici don samun damar kwashe ma'adanan da safararsu, wanda a ƙarshen ƙarshe suke ƙarewa a cikin wayar da kuke amfani da ita, kamar dai wadda kuke kallon wannan bidiyon da ita. Ƙasar China ita ce ta mallaki galibin kamfanonin da ke haƙar ma'adanai a ƙasar jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo,
wadda ke da ɗimbin arzikin ma'adanan daban-daban. Sannan ƙasar Canada ita ce ta biyu wajen mallakar wuraren haƙar ma'adanai a Jamhuriyar ta Dimokuraɗiyyar Congo.